Zuciyana ta zuciya ƙaunar ki ne zo zauna ni na ki ne mai suna dama ki zo ban ƙauna kan kiyaye mini rasai ya sani rama sosai Yusuf dan zamani kenan a shiga ta farko kenan mai zamani. Rike da amana ka ki juya baya isa ne a dama ka ki bari da baya idan ba ni dama ki zama ni amarya. Dika zamani. Wannan waka dai ta alaƙar su dan zamani. Wannan irin ayyukansa ne kenan. Mawaƙi ne na Hausa ke. Kai ba ni rantsuwa, an zame miki garkuwa, ta kira ki da ƴar uwa, mai kore damuwa. Wai ina masoya da ya kamata ana wani ko ana yi ko ba haka bane. Barki ba, kece, haɗin rayuwa. Wai ina masoyan Yusuf dan zamani dai. Ina masoyan Yusuf dan zamani kai zamani. Kece. Hey, come on. Let's go. Mai zala ne. Ka je da wasu da cikin alƙasti. Babban haɗin mai da sannan da kuma idan da ke a rayuwa ta bani yin nadama. Ya zuwa mai zamani. Mai laya yake yi mai zamani. Tare da shi da gwamnati ne tsara ta kona rage wawan sarki so. Wannan ita ce Khadija nishadi la ilaha illallah la hawla bi sha'atillah. Wannan ita ce Khadija nishadi ta amshi soyayya sa wallahi. Khadija nishadi. Wannan ita ce Khadija nishadi la ilaha illallah. Ni jama'i dan wannan barau mai yara. Na suma ta gudu kuma duro ta gudu. Wallahi ta gudu. Kece kai kece bless me India kece Yusuf mai sabani bela yake ji mai zamani bless him baby Rin daɗi na nesa. So da maro. Sunan wani abu. Burasa da biya mai daɗi. Dan Allah dan annaba ka'idar show ba a hawa kan fulo dan Allah kuma ma da kai. Allah ta fa Yusuf dan zamani wannan ita ce shiga ta farko.